Ga wata sabuwa, Adam A. Zango ya wallafa bidiyo a shafinsa na TikTok saboda wasu mutane da suke maganganu a kansa. Idan dai har za a yaro zai zo ya zage ne kuma ba za a iya kiran shi ba, bayan na san cewa na baiwa masana'antar gudunmawa kusan, idan ni kadai na ba Kannywood gudunmawa a kashi 20, saboda na yi fim ɗaya fim kusan 50 da wani abu, manya ba ƙanana ba, kuma da sun daga darajar sosai. Sun sa duk in ka dauko dukkan su, wanda na faɗa ma ya bada impact din da ya kamata. Na kawo na yi promoting din mawaka wanda na dauka kamfani na sun fi 10, jarumai mata sun fi 15, jarumai maza sun fi 10. Shi yasa lokacin da na fito ni kawai magana ne akan kyau, wani ne ya fito ya zage ni, ya ce ka ga wasu shan suna bada motoci, kai ko ke ka taɓa bayarwa? Ni kuma na san me nayi, sai na jira na ce to bari in gani a cikin waɗanda ne wa alkhairi irin wannan waye zai kare min mutunci da ya taɓa wani kaza. Kawai mutum ban ci ban kira sunan kowa ba, mutum ɗaya in ya fito ya ce ai ya taɓa bani mashin, shikenan ya wadatar, ya karyata wancan da ya ce ban taɓa bani keke ba, shikenan tunda an yi ai. Amma gas har yanzu suna da rai, duk wanda na ba mashin da mota kowa na da rai, ba wanda ya fito, saboda da kaskantacce ne, ba zan iya cewa ya bani mota ba yanzu, saboda yanzu kila na fi shi kuɗi ma, ko kuma ni ma yanzu na yi suna, ka fahimta? So wannan abin shine ya min ciwo, ya min zafi. Ban yi a lokacin da aka ce ban taɓa yin wani abin ba, ban ɗauki mataki ba, sai lokaci ɗaya kuma da wani, shi kuma wani Hussein ne ko waye, shi ma kawai haka kawai ba abin da na yi, ya kira suna na ya fara zagi lokacin da yake magana akan marigayi ya sarata da su shi still. To ba ni din ya sa na ya ɓaci ba, zagin dasan da ɗauko abubuwan ta da yake sawa shi ya ɓata min rai. Wallahi al'azimu ba na bane ɓata rai, ba ta da rai, ba ta da rai, ba za mata kamar ta mutu ba. Shugaban malabi ta yi misali a ce ga shugabanmu ba na kungiya ɗaya ba, ba na kungiya biyu ba, ba na kungiya uku ba a fito tsaki mataki ba. Akwai lokacin da still wani wannan din ya fito ya ce wa yan fim, yan luwaɗi, yan maɗugo, yan kaza yana nan zaune lafiya, babu wanda ya ce masa a cikin shugabanni ya kamata mu kai ƙara kotu. Sai ai wannan sai mutane masu ce gaske ne, saboda mun kasa ɗaukan mataki akan waɗanda suke faɗa mana haka. Ko dan ni ba na yi ne, shi yasa nake jin ciwo idan aka ce mana yan luwaɗi, yan kaza. So irin wannan abin ne kawai na gato, ya mata ta mutu kuma gashi an faɗi hanyoyin da ta mutu, ba hatsari ta yi ba, ballantana a ce a wulakance, saboda cewa suke yi yan fim a wulakance suke mutuwa, hatsarin mota kenan. Ni kuma na san malaman ma da aka kashe da bindiga, ba taɓa kashe ɗan fim da bindiga ba. Na san mutanen manya masu kuɗin da aka caka wuka suka mutu, ba taɓa cika wa ɗan fim wuka ya mutu ba.